wasanninki gaba takawarki sai ki sha sha'aninki ba wacce ta kai ki. Hajja Fatima manyan mata ga irin mulki garkuwar al'umma ga uwa mai himma wacce ba ta husuma sannan ki da himma. Ambassador Fatima Hajjaji kina da karama babbar mace ke ce hasken taro ce raini kinke ce Fatima gwana ce. Hajiya Fatima gwani haka kin ga abiki a daji ke baki da ruwa kuma baki dagawa cimar mai yunwa ba ai miki wawa. Hajiya Fatima mataka daidai kin fi gaban ai miki ware yake abinki babbar giwa. Hajiya Fatima hasken mata mai hakuri da san jama'a kike ambasadan mu zauna dai. Da rabu ubangiji zan fara mai sama mai kasa Allah shi yake sai da mini in har na kasa. Rufa mana duk asiri Allah mu wuce fallasa komai muka sa gabanmu muna sama kar da miyo kasa. Zami wasu baituka kun Fatima ne haka mace ce mai ɗaukaka turmi take shadaka. Hajja Fatima giwa ce ke zauna lafiya yar baiwa je ki abinki babbar giwa. Hajja Fatima hasken mata mai hakuri da san jama'a kike ambasadan mu zauna daidai. Hajja Fatima hasken mata mai raba kyautuka mai hidima ga al'umma dan kin yi kamar haka. Jarumar mata diyar manya da daga ta uwar daka na samu farin ciki Fati ba ta akasin haka. Muna miki sallam sanne da haram da kin ce an gama abiki da lalam. Fatima na da kyautar girma ga ki da kyautatawa kuwa je ki abinki babbar giwa. Hajja Fatima hasken mata mai hakuri da san jama'a kike ambasadan mu zauna dai. Hajiya Fatima rana ce ke haske gari. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan ita ce makarantar gagaryaga garin Gwaram, Jigawa State, wanda wannan kungiya mai albarka ta grassroots mobilizer for better Nigeria initiative, that is GMBNI, wanda ta jagoranci wannan renovation na wannan makaranta ta lalace ta hallaka, amma da ikon ubangiji yanzu ta dawo makaranta mai suna makaranta. An gyara ko ina da ke wannan makaranta, ba matsala ba wata fargaba ga 'ya'yan talakawa da suke wannan makaranta yanzu. Al'ummar garin Gwaram suna godiya da wannan gidauniya, suna mata fatan alkhairi da addu'ar Allah ya ƙara ɗaga darajarta. Muna godiya mamanmu uwar marayu, maman talakawa uwar marayun Najeriya. Mata ne zalla a wannan makaranta, babu namiji ko guda ɗaya. To alhamdulillah, kamar yadda ake ganin wannan rufi na sili da kuma cikin ajiye da aka gyara shi gaba ɗaya bayan lalacewar wannan makarantar ta gagaryaga da ke garin hukumar Gwaram a cikin garin kowa da ke nan jihar Jigawa ƙarƙashin jagorancin ambassador da Fatima Muhammad Goni, wanda ta bada aikin gyara wannan makaranta bayan lalacewa da ta yi kusan shekaru 3 da suka gabata. Wannan cikin ikonsa ya zo ka duba yadda aka gyara ta rafta da kuma ta sirri ta da rufin da cikinta ta da hayyacinta, wato ta yadda ɗalibai za su da karatu cikin wannan aji da wannan makaranta ba tare da an samu wata matsalar da suke fuskanta a shekarun 3 da suka wuce a baya ba, kamar yadda hukunta wannan makaranta suka yi mana bayani. Bayan mun zo cikin wannan makaranta mun hannun da ciki ta ba da umarni cewa a zuwa gaggauta domin yanayin da kuma irin yanayin na karatu da koyo da koyarwa, kuma Allah cikin ikonsa aka da aka jajirce aka tabbatar da cewa wannan makaranta an gyara ta dawo hayyacin ta idan aka yi la'akari da irin yadda muka zo muka same ta kamar makonni 3 da suka gabata a baya. To wannan shi ne irin kaɗan daga cikin irin ayyukan da alheri da
ambassador da Fatima Boli take gabatarwa a fadin Najeriya dangane da abin da shafi harkar ilimi, ba da ruwan sha, aikin addini da dai sauran abubuwa na rayuwa wanda ya taɓa rayuwar al'umma kai tsaye. Ga principal a tsaye yana jaddada godiya da Allah sa albarka, Allah sa alkhairi. Haruna Ma'aru, principal na Gammande Girls Junior Secondary School Gagaraga da ke Kofar Gwaram. Wannan taimako da ambassador Dr. Fatima Bani ta kawo mana ba abin da mu ce mata sai dai fatan Allah sa ta kammala lafiya. Allah ƙara dukiya albarka. Alhamdulillah wallahi ya kokarin mu yi wajen shekara 3 don a gyara mana wannan halin da muke ciki. To ga yi cikin takaitaccen lokaci Allah ya kawo Dr. Ambassador Fatima Muhammadu Bani ta kawo mana gudunmuwa daidai cikin arzikin da Allah ya mata. To kuma ga cikin sati guda an yi an kammala saboda yanayin da muna ƙara godiya, Allah ya ƙara arziki albarka da ita da jami'anta da duk wanda suke wannan sila wannan gun. Kuma akalla makarantar nan muna da ɗalibai mata iyayenmu da ƴaƴanmu guda 1,100. Allah saka da alkhairi, Allah ƙara arziki albarka, Allah kuma ya sa a gama da duniya lafiya. Alhamdulillah da ke da jami'anki don muna ƙara godiya da jama'a da gari gaba daya. Sunana Babu Muhammad Salim, examiner na jiniya ga Gariyaga, makarantar mata. Godiya ga Dr. Fatima Bani wacce ta kawo mana ci gaban da muka yi shekara 3 zuwa 4 muna mika takaddunmu zuwa gwamnati, local government, education, subeb da sauransu. Allah subhanahu wa ta'ala bai sa bukatar mu ta biya ba, to yanzu kuma Allah ya kawo wannan Dr. Fatima Bani ta mana wannan, ta share mana ma'ana, ta share mana kuka ta bangaren wannan abin da muke fuskanta na aji, domin ajinmu ya kasance ruwa ne yake cika shi, iya ma'alwanta ma sai ka shiga ya kai maka. So siligi ya lalace, ruwa yana shigo mana aji, kwano ya lalace, kuma ya lalace, saboda haka yanzu an mana fenti, an buga mana kwano, an yi mana plaster, then an gyara mana kofofinmu, sannan kuma an yi mana abubuwa har da blackboard. To amma ko malam zai iya faɗa sunansa? Sunana Babandi Muhammad Salihu. Malami ne kai wajen makaranta? Malami ne a jiniya ga Gariyaga, ina koyar da mathematics kuma examiner ne na makarantar. Wato ilimin lissafi? Ilimin lissafi. Kuma kai ne examination officer na wannan makaranta? Examination officer. To amma ya zaka bayyana farin cikin ka dangane da wannan abin da ya faru tunda kuna cikin wannan makaranta kuma san yaran da take ciki a baya? Farin ciki kan ba zai kidayu ba, sai dai bika godiya da kuma fatan alkhairi zuwa wannan kungiya ta ku da kuma karkashin jagorancin ita Dr. Fatima Bani. Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya jika mahaifanta, kuma sannan Allah ya yarwata arzikinta, Allah kuma ya bata ikon, Allah ya karfafa gwiwarta ta bangaren korewa duk wayansu masu hasada da masu wani ba da shawarwari munana. Allah ya bata ikon mashawarta masu na kirki wanda za ta ci gaba da wannan al'amura nata, wanda insha Allah rabbi zai jagorance ta zuwa aljanna. Assalamu alaikum, ni ne Yahaya Salisu, kafintan wannan guri da muka zo muka yi aiki. Mun zo mun tsanci makaranta ta nan Gagaraga a halin da iska da ruwa suka wulakanta gurin tsafannin shekara 3 baya, har zuwa yanzu da muka zo muka gani don mu ma kanmu mun tausaya musu da muka zo a mazauninmu na kafintoci. Kuma Allah da ikonsa Dr. Wani ta zo ta sanya albarka a cikin wannan makaranta. Mun zo muna aiki wadda al'ummar gari ma sun zo sun yi farin cikinsu, sun yi godiyarsu, sun ce mu miƙa musu godiya wadda suka zo saboda ba su da yadda za su yi su ganta ko su faɗi sakamakonsu, amma suna miƙa godiya ba adadi. Amma a lokacin da kuka zo ya makarantar ku tsince ta matsayin ku na kafintoci? A yadda sadda muka zo makaranta mun same ta ba silin a cikinta, samanta kwano ya yage ba komai, sai 'yan ɗalibai a ciki su ma rana tana damun su, aka ce su tashi su koma wani gurin za a yi musu aiki a cikin ƙaramin lokaci. Shine muka zo aka mayar da su wani gurin ma aka ara musu, shine aka zo aka hau aiki tun daga 6 muke fara aiki har zuwa 6, har Allah Ubangiji ya sa aka cimma nasara gari. An gama, masu fenti sun zo su yi fenti, an gashi nan ne an tsayar da komai, mutane kuma suna godiya
adadi. Saboda haka Allah ya saka da alkhairi. Ubangiji wadda mutanen da suka ga irin wannan abu, Allah ubangiji ya karfafa musu zuciyar da za su dinga irin wannan abu wadda kike yi. Allah ya saka miki da alkhairi. Allah ubangiji ya wazin da kike yi, Allah ya daɗa jawowa hankalin wasu mutanen dubbunai su dinga sakawa da mutane masu ƙaramin ƙarfi a kowane ɓangare wadda za su kai ga mutane ci gaba, saboda yaran da suke tasowa wani ma ya koyi in ya ji labari ma a samu mai hali irin wannan zuwa gaba ma ya aiwatar da irin wannan abu. makaranta aka gyara kuma kai ka san halin da ke ciki a baya kuma ka ga yadda yanzu take kuma ka san lokacin da aka zo duka a lalace kwaro a yage kuma akwai hotunan da muka ɗauka kafin a fara aiki kuma yanzu ga shi yadda ta kasance wannan shine a cikin farko da aka zo a gyara yana hayyacinsa kuma komai ya tafi da ya kamata a gyara kofofi a gyara wannan wato plaster ɗin komai da asiri da wasu abubuwa ne saboda haka kaga nan gaba ka gama kuma ko ba makarantar saboda haka domin a ci gaba da koyo da koyarwa a cikin wannan makaranta. Kaga wannan shine aji ne. Wannan shine aji na biyu na wannan block din makaranta. Cikin nutsuwa ba za a samu matsala ba kuma wata farin ciki kaga jiya an yi ruwa kuma da aka yi ruwa din nan ya tabbatar da kafintocin da suka yi cewa aikin su yayi ya saboda haka ko ina lafiya lau insha Allah yanzu kan za su tafi da nutsuwa cewa abin da suka yi ya tabbata haka kuma ya samu ya saka da wannan shine aji na uku kaga dai gashi yadda abubuwa suke kasancewa kuma girma principal wannan shi ne daya daga cikin ayyuka da Dr. Fatima Muhammad Goni take yi a kan harkar ilimi wanda kai yanzu ta zama shaida kusan shekaru 3 ana fama a gyara ba wanda bai taka muhimmiyar rawa wajen ya za a yi ajujuwan nasu dawo hayyacin su yara su rubuta amma sai da Allah ta wannan bayar Allah da Dr. Fatima Muhammad Goni kuma ta zuba dukiyarta domin taimakawa ilimi kuma wannan ba ma ilimi na boko kaɗai ba har ilimin Muhammadiyya yake gidan Najeriya. Insha Allah. Sunana Shehu da Yabu, malami a wannan makaranta ta GGDSSS a Gagariyaga a nan cikin garin Gwaram. Mama uwar marayu muna miƙa miki godiyar mu 100% a wannan aikin alkhairi da kike yin sa a faɗin Najeriya. A cikin wannan ayyuka naki har mu ma mutanen Gwaram muka samu wannan tagomashi daga gurinki. Mama muna miki godiya, Allah saka miki da alkhairi, duk bukatunki na alkhairi Allah ya biya miki ya biya mana tare da mu da ke. Mama wannan makaranta wallahi kamar inda aka faɗa a baya mun kai shekara 3 muna bi daga local government zuwa education secretary zuwa sobek a wannan jiha tamu mai albarka domin a mana wannan aiki ba, amma cikin iko na Allah da taimakonsa da taimakon ki baba gashi Allah ya kawo mana mafita, makaranta ta zama sabuwa, blog ya zama sabo dal, da haka muna miki godiya da duk bukatun ki na alkhairi Allah biya miki su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Gaskiya ne da ke an ke daɗe maman mu uwar marayu mai girma hakimi kenan ya zo ya ziyarci wannan aiki da kike yi a wannan karamar hukuma ta mu mai albarka. Ya zo ya ziyarta yau dinnan da yamma, ya yi fatan alkhairi da addu'a, sannan ya ce insha Allah zai kira ki ma ya ƙara yin godiya. Allah ya ƙara ɗaukaka maman mu uwar marayu mai ƙaunar talakawa. Suna na Zulaiha Salisu daga makarantar gwamnati Junior Secondary School. Muna godiya ga wannan gidauniya da ta share mana hawa da ke kwalala idanuwa mu, yanzu za mu karatu cikin kwanciyar hankali. Allah ya kara mata buɗe. Dr. Fatima Muhammad Bori. Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Suna na Bikin Yusuf Musa daga makarantar gwamnati State Junior Secondary School Gagariyaga wadda take karamar hukumar Gwaram Jigawa State. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mana wannan kungiya mai albarka ta GMBNI wanda founder ɗinta Ambassador Dr. Fatima Muhammad Bori take jagorantar ta.
da ta mana wannan aiki a makarantar mu wadda shekara da shekaru muna nema gwamnati ta mana bata mana ba. Muna godiya Allah ya ƙara albarka a rayuwarta da zuri'arta da kasuwancinta. Allah ya ɗaga darajar ta mahaifiyar mu uwar marayu. Mun gode. Suka turmi shi ne mahaɗin daka, mace ce da kamar maza Allah ya yi miki ɗaukaka, saboda maza ya zama jari tuni na shaida haka. Tabbare aka wazaga matsayi tuni ya ɗaga, tambaranki maka buga ba wuka ba bindiga. Hajja Fatima mai alkhairi ce ba ta kyamar kowa, je ki abinki babbar giwa. Hajja Fatima hasken mata mai haƙuri da san jama'a, kike ambasadan mu zauna dai. Mai halin girma da ta gadon hidima gun al'umma, mai alkhairi kike Hajja Fatima farar zo. Wata kwarai a bar koyi kin zamto ƙoramu, ambasada Fatima mata haka sai dai lalam. Rabi ya daɗa nasara makiya san haƙura, tuni ke kika gagara tunda kin azadan mara. Hajja Fatima ambasada ce ba mata na ƙaunar kowa, je ki abinki babbar giwa. Hajja Fatima hasken mata mai haƙuri da san jama'a, kike ambasadan mu zauna daidai. Hajja Fatima babbar giwa, na yaba Fatima babbar giwa. Mai ilimi ce babbar giwa, mai haƙuri ce babbar giwa, mai natsuwa ce babbar giwa, ga ta gwana ce babbar giwa, ba ta da raini babbar giwa, haka ne ta sani babbar giwa, mai imani babbar giwa, ga addini babbar giwa, ba ta da illa babbar giwa, ta rike sallah babbar giwa, yar malam babbar giwa, ba ta nadama babbar giwa, ga ta koganta babbar giwa, ana ta faɗanta babbar giwa, akwai ta da kai babbar giwa, ita ba ta shari babbar giwa, sannu gwanar mu babbar giwa, mai mana ta babbar giwa, ina ta yabanki babbar giwa, gani gabanki babbar giwa, na miki taki babbar giwa, sai irin mulki babbar giwa, dole a biki babbar giwa, ƙaryar makiyanki babbar giwa. Hajja Fatima Haidar ni yau na yaba jarumar dukan mata. Je ki abinki babbar giwa. Hajja Fatima hasken mata mai haƙuri da san jama'a, kike ambasadan mu zauna daidai.